yayi wa Allah ya tsina. Ina lokacin da ce maka na yada 10,000 a can gun. Wai waran kudin take bani? Kake magana farin jini, ni ba ni da farin jini kenan, ko kuma ni ma ai kakin gare ni kamar yadda kake da kaki a jikinka, ni ma kakin gare ni, to me yasa ni ba a kawo min, sai dai kai ko da yaushe a kawo, sai a ce ga awara in ji yayata, ga awara in ji wance. To dai yanzu dai wannan hasada fa to kake mu kenan. Ba hasada fa me yin wannan? Hasada ka ce fa? A hasada mana. Ne da abin yi wa hasada kuma abokina. Ana ma magana yanzu ga shafara. Da. Ne kuma wannan abun da ya ba. Ya wannan ta iya. Ruwana. Wallahi ta iya wara. A waraka daman nake ci nake rayuwa? Eh? Inda na gama cin waran nan na yi hani'an, mu je gidan su yarinya na in ji dalilin da yasa take min kyautan awara. To, dali. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A ranka ya daɗe. Ina yi? Lafiya kalau. Lafiya kalau. Ina yi? Lafiya. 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 Wai wace yarinya ce take yin wara a gidan nan? Yawara. Eh. Allah. Baiwar Allah. Ina ta ganin wara ana kawo mana muna zaune a can. Ce da ya kamata a ce in zo in game waran nan. Allah sarki. Mun ga abin alkhairi fa. Allah ya yi albarka. Allah sarki ayya. Ai ba kyauta na baka ba. Ye? Akwai ɗan wasu kuɗaɗenka da suke wurina, to shine nake cire maka awara a ciki, nake aiko maka. Akwai satin da ya wuce da kuɗinka ya faɗi, to ban samu na baka a lokacin ba. Shine nake baka a madadinsa. In yayi wa Allah ya tsina. Ina lokacin da ce maka na yada 10,000 a can gun. Wai waran kudin take bani? Idan ba sai in daura yan gidanku akan waran kudin nan ba Allah ya tsina. Ni da man na san za a rana ai. Wallahi ba zan sai waran 10,000 ba. Na rantse da Allah sai kin ban kudi na. Ai ruwa baya tsami banza. Ko Braunu abokina. Mu je mu kwaso mota. Wallahi sai mun rusa gidan nan. Idan ba sai na daura ni yan gidan nan naku. Mu je. Ai ruwa baya tsami banza. Kai. Ko Braunu mu je mu dauko mota.
za mu dauko